ya tafi gushewa. Allah ka ji kan abba abuna. Allah ka ji kan abba abuna, ya tafi gushewa. Ka kai rahama makwanci shi domin annabina. Allah ka ji kan abba abuna, ya tafi gushewa. Ka kai rahama makwanci shi domin annabina. Da farko dole zan fara sa Allahu sarki, komai idan na ce zan yi shi ke bani ɗauki. Na samu kaina cikin wani hali da babu sauƙi, idan na tina da addu'a zuciya sai ta sauƙi. Rashin mahaifi ba abu ne ɗan ƙanƙani ba. Ka kai rahama makwanci shi domin annabina. Ya annabin rahama, baƙon ka gashi ya zo, kamai tukwici na zama da kai ka ce da shi ya zo. Ka sa aljanna taimako marasa kafin rana ta zo, ya mai ceto a duniya har lahira idan ka so. Ba wanda zai yi ceto idan ba kai kaso ba. Ka kai rahama makwanci shi domin annabina. Neman halaki ne yasa ba zan zauna gida ba, domin tsira da mutunci na ban tsawwala ba. Ashe mutuwa tana ta dako ban san da ita ba, ita ce ta yanke igiyar ƙauna ban sani ba. Lokacin ina gane ban dawo Najeriya gida ba. Ka kai rahama makwanci shi domin annabina. Gani na ƙarshe da na mai tun a wata rana, ya je gundubiya ne gidan anti aguna, da shi da Ismail suka je gani aguna. Sai na kira ta bidiyo call a WhatsApp mu gaisa, zancen da muka yi na ƙarshe ba zan manta da shi ba. Ka kai rahama makwanci shi domin annabina. Bayan mun gaisa da shi har ma mun fara fira, ya ce yaushe za ka dawo, na ce lokaci da saura. Har addu'a yayo a kaina sannan ya ƙara. Firar da muke ta yi da shi farin ciki ya sa na dara. Ashe gani na ƙarshe ne, ba za mu sake haɗuwa ba. Ka kai rahama makwanci shi domin annabina. Abinda ya faru farko shi nake so na zana. Ya tafi ta'aziyya zuwa garin Kaduna, da zuwan shi garin Kaduna ta'aziyya ita ya nuna. Bayan kwana biyu ya ce da su zan wuce gidana, bai san Azra'ili ne ya ce ya taho gida ba. Ka kai rahama makwanci shi domin annabina. Rashin lafiya ce ta sa suka ce ba zai taho ba, sai dai a zo a ɗauko shi, amma ba shi kaɗai ba. Ya nuna damuwarsa kamar bai so hakan ba. An je domin taho da shi dan shi ba zai iya ba, hakanan suka ƙara soke da jikin bai mai daɗi ba. Ka kai rahama makwanci shi domin annabina. Daga nan aka garzaya hospital domin a duba me yake damunsa, lafiyar tasa za a duba. Ba da gado a kwantar da shi ba su bincika ba, ƙarin ruwa aka mai amma bai tsallake ba. Ashe kwanciyarsa ce ta ƙarshe ba za ya kai ba.
kan abana ka kai rahama gare shi. Allah ka sa aljanna ce za ta zama gidan shi. Allah ka sa yayyafin rahama ya lullube shi. Allah ka sa annabi rahama ne zai cece shi. Idan ya so ya cece shi banga wanda zai hana ba. Ka kai rahama makwanci shi domin annabina. Mai raba da uwa an san ki ko ban faɗa ba. Mai da mata zawarawa ba su haifi ɗa ba. Mai raba so da abun so ko ba su ban kwana ba. Mai da yaro maraya ai ba za ta tsallake ba. Banga wanda lokaci ya ba ta zo ta wuce da shi ba. Ka kai rahama makwanci shi domin annabina. Ta yi yankan ƙaunar da ni samusan banzata ba. Mahaifi jigo ne a rayuwa ko ban faɗa. Mutuwa ba za ta kyale wani dan wani ya shakata ba. Yadda Ubangiji ya tsara ba za a tsallake ba. Nake idan na dawo ba zan ƙi tarar da shi ba. Ka kai rahama makwanci shi domin annabina. Iyayena mata ina yi muku ta'aziyya. Rashin da muka yi ai haƙuri sannan a ƙara juriya. Dangin uwa uba ina yi muku ta'aziyya. Yayan nina da ƙannina hada ku za na sanya mi yawai ta yi mai addu'a ba wai mu dinga mai kuka ba. Ka kai rahama makwanci shi domin annabina. Abokan arziki ina ƙara godiya ta akan ta'aziyar da kuka yi min nake so na furta. Maza da mata a gare ku zan yi jinjina ta. Waɗanda suke a nesa har na kusa na furta. Allah ya bar zaman tare ba zan manta da ku ba. Ka kai rahama makwanci shi domin annabina. Allah ka ji kan abba abuna ya tafi gushewa. Ka kai rahama makwanci shi domin annabina. Allah ka ji kan abba abuna ya tafi gushewa. Ka kai rahama makwanci shi domin annabina. Ya tafi gushewa. Ka kai rahama makwanci shi domin annabina. sallallahu alaihi wasallam.